mika abin magana zuwa gare shi ya bani amsa a kansu. Za a ba Malam Abdul Jabbar minti 10 ya ba da amsa akan waɗannan tambayoyi. Da magani a gonar yaro, amsa tana cikin hadisin 1789. A nan ya faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi yayi yaƙi, ufri da yawma uhudin fi sab'a min al-ansar. An fasa sahabbai sun gudu, sai mutum 7 suka ragu, ansaru wa rajulaini min quraish, da mutum 2 quraish. Falamma rahiqu, da suka gaji, yaga kamar misali da a cin mai, qala man yarduhum anna wa lahul janna, wa zai zo koran mun su, mana biyun da suke tare shi sun gajiya, aljanna ta tabbata gare shi, wa huwa rafiqi fil janna. Fa taqaddama rajulun min al-ansar, wani balansari ya gabato, fa qatala ta kutila, ya tare su dan neman aljannan nan, aka kashe shi. Summa rahiqu, suka kuma gajiya. Fa qala man yarduhum anna wa lahul janna, wa zai kure su, aljanna ta tabbata gare shi, huwa rafiqi fil janna. Aw fa taqaddama rajulun min al-ansar, fa qatala hatta kutila, fa lam yazal kadhalik, bai kushe bana wa zai zo ya mai da su an bashi aljanna, wa zai zo ya mai da su aljanna ta tabbata gare shi, hatta kutila sab'atu, sai da 7 nan na ansaru suka aka kashe su duka. Fa qala rasulullahi li sahibai, sai annabi ya ce da abokan nan nasa biyu, ma ansafna ashabana, ba mu musu adalci ba da muka ta tura su ana kashe su, cewa wa zai zo in bashi aljanna, aka ba za a shiga aljanna ba sai an kashe, kuma bayan abin da ya faɗa zai a zo a yin an yi, ya ce bai adalci ba. Me ma'anar wannan? Wanda aka ba aljanna kuma a ce ba a yi mar adalci ba. Sannan uwa uba a ɗauko karatun daga asali, ai sai da tabbatar da bai je udin nan ba ma tukun kafin mu zo ga riwayar, kamata a biyo ta nan. Bai je udu ba, kwata bai je ta ba. Uhud duk ɗan shekara 16 ma an tare shi a Shaykhaini ya koma. A tarifin da ya shekararsa 10 annabi ya je Uhud, shekara ta 3 aka yi ta, shekararsa 13 ya zai je Uhud. Sannan Sulaim da ya ce tana ɗiban ruwa tana ba mutane, a Bukharin yana nan, mai ɗiban ruwa tana ba mutane, in ji Umar bin Khattab, sunanta Sulaim ko Salil, ya mari da ita Sulaim babarsa. Umar bin Khattab ya ayyana cewa Salil ɗin sunanta, ita ce mai ɗiban ruwa tana raba wa mutane. Saka dalilai da yawa da tukka da warwararsa da cewa bai ma taɓa fita yaƙi da annabi ba sai a Khaibar, duk sun nuna wannan riwaya tatsuniya ce, ga muninta. Ya jama'a, wai shin ko babu kalmar da na faɗa in an ci mutuncin annabi ba a kishinsa? Shi cin mutunci ba sunansa cin mutunci ba? Ko kalmar da na faɗa babu, shin abin nan da aka yi cin mutunci ne ko ba shi ba ne? Sai mu kalluwa aka yi wa, kan gaba ta rufe ido ko kullaci ko mazhaba ko wani abu irin wannan. Mu dubi haɗarin da ke fuskantar mu. Masu cewa matsala rigima tana wani waje, wallahi rigima tana nan. Kwanan nan wani babban dan malami ta bayyana ya bar musulunci, ya zama atheist, kowa ya gani a shafinsa, wanda yake kuma kan gaba gun fada da cewa mutane ba daidai suke musulunci ba. Yaya yau ana ta barin musulunci a cikin mu ana komawa ilhadi, a ce matsala bata zo ba? Yaya yau tauraron dan adam ya hada duniya ta zama guguda, ka ce abin da ake yi in ma ba a Misir ake ba, ka ce Amerika ake, abin da ake Amerika da na Misir ɗaya ne inda ana kallo. Kuma bai kamata ku bar labarin wani ya tare shi ba, kamata a cikin ku kuce ku kun tare shi, yadda ni na baku labarin kun na tara kuka musa. Kamata ya ce ku kuka tara, cewa wani ya tare shi, dama za a ce duk zaman da aka yi da shi ma an tare shi ana an ƙure shi, yana nufin duk a sauran an ƙure shi. Sadda nake cewa ina da abin nan programs ɗinsa na 300, wani yake cewa ga na 700 a wayarsa. Saboda haka za a mana albishir da guda ɗaya, ina raguwar wanda ni da gani da ido na akan ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yadda ya kace da ma'aiki, kan kuma hadisin can na yanka mutum 700 da aka yi a Bani Quraiza, da shi ya kafa hujja ya rufe bakin kowa cewa waɗannan 700 ko yaƙi ba su je ba. Annabi cewa a duba mara duk wanda gashi ya tsiro, wanda shi kansa haramun ne da farko kenan, ta hanyar da annabi ya tantance Yahudawan da ya yanka buɗe gabansu. Kuma wannan yana cikin littafanmu manya sun inganta shi, kuma na bincika maganar nan, na bi ta daɗai ba a yi ta ba. Wannan in za a girmama matsalar nan a sa rana mu zauna, shin annabi ya yanka matasa 'yan shekara 14, 15, 700 a Bani Qurayza? Wallahi ba a yi ba. Ba da rantsuwa na dogara ba, da hujja na dogara. Inda ana son a tauna ta, a sa rana mu zauna, a kawo riwayoyin, ni kuma ba hanyoyin da na bi,
wanda gashi na ta maimaita dan uwa da ya magana yanzu bai iya tauna isnadin da na faɗa na hadisin da aka nasauta ma'aiki kazaman magana tsaka a wurin na Zainabu bintu Jahash na ce isnadin na bogi ne gashi ana shirin naɗe wuri malaman hadisi ba wanda ya magana ya tabbata mai wai wannan isnadin iya wannan in ya tabbata Buhari yayi me matsayinsa su ba suka faɗa a koma a gani wanda aka rushe sun ninnin kashi a girma da abin da bai kai wannan ba shin gaske ne yadda na faɗa Buhari ya murda isnadi 3 ya tada isnadi 1 shin gaske ne Ibrahim dan Dahman bai taɓa ruwaitar aunan na zai Zainabu ba Buhari ya sa shi akan harshen sa dan kuma ya ruwaici abin da duk duniya shi kadai ya ruwaita shin gaske ne Ibn Hajar al-Asqalani yayi rawa baki 3 guri daban-daban ko bai yi ba ga littattafan nazo da su ya kamata a musa a ce a buɗa dan a duba a gani in akwai in ba wai misali ai kaga muhimman zantuttuka ne irin waɗannan ya kamata a karɓi gaskiya kafin a wuce ana ce an tuba ni zan tuba ko masu haɗin isnadi su murɗa su nasabta annabi zuke labule da yaro tare da iyalinsa su ya kamata su tuba ba ni ba ni a gani na in zan tuba a zauna da ni abu nugudodin yadda na bi daki a warware a shirye nake na tuba amma haka wannan jarife ne karatu na awa 4 ko awa 3 da rabi kawai yanzu a zo a datso minti 5 a ce in tuba a ɗauko karatu na tun daga farko a warware min daki wallahi zan tuba amma ba a bi matsaloli na ba a bi nukudodi na ba a tauna al'amuran da na kawo an warware su ba zan tuba ba dan ba a tuba daga gaskiya ni kuma a gani na abin da nake kanan gaskiya ne a shirye nake in bashi sadda aka kawo hujjar da ta fita wanda abin da ban samu ba kenan zuwa yau dan haka ma sai aka yi ta tsalle na kudodin nan na nawa ne aka dauka kamata a dauko karatun daga asali da na dauko har a zo gurin da na zo a ƙarshe ka in faɗi kalmar da na faɗa wannan shine tsari na addini saka ni kiran da nake kafin a kira ni in tuba a fara tabbatar min da batan da nayi wallahi zan tuba cikin garaje da gaggawa amma an ce da annabi yana shafa mutum na kore a ce in tuba ba zan tuba annabi ya wari kan arfe shi na bidin na warware maganan nan ƙarya ne kirkirar ta aka yi bayan shekara 60 in tuba daga wannan ba zan tuba ba sai an warware yana wari aka rufe shi annabi ya shiga Khaibar tun yassa kwaye ta yaro dan shekara 10 tana gogarsa tun da ya tafi annabi hidiman nan aka dawo bai faɗi abu ɗaya da yayi da za ka yi ba kama da na Safiya wannan abubuwan su ya ta faɗa an dawo Madina raƙumi yarin tuma da annabi kar aka ta ihu ana tsine wa na Safiya qatalallahu yahudiya ka haka annabi ya shiga Madina da na Safiya wannan duk a guri na ba zan yi nasabta annabi su ba amma in ta tabbata haka yake sai in tuba amma bayan an kawo min dalilan da suke nuna an yi kuma haka yake amma ba a tauna su ba a daddatso yayin da aka ga dama kawai a ce min in tuba a minti 10 kuma zan yi jawabi in ban ba in tuba fi sabilillahi ba a biyo hanyar da zan karɓi tuban nan ba a sake tsari